hanyar adalci annabi shine shugaba. Malikal mulki zil jalal wal ikram ubangiji Allah azizu izzar mulkin ka baka neman agaji. Adalin sarki ka hore in na faɗa aji a gane annabi ne sahibar sultani shugaba. Daga fari shi muku tari ne dan zaɓaɓɓe ne Allah aminu suke ta kiransa amintacce ne. Mai gaskiya ake gaskatawa shi musaddiku ne kuma sannan muslihu ne. Jagoranci sai shugaba, jagoranci na sabai raba arziki da talauci. Nagartacce a zamansa da kowa ya yi adalci. Baya kwana da dirami sai dai ya bai mabukaci. Mai hidimtawa al'umma ne baya kyamar kowa shugaba. Shi ya shugabanci dukan sashe asalin tsarinsa. Fasasa biza kalli nan sai da ya tausasa. Da kansa yakan yi ziyara har gidan mabiyansa. Wa shawiru fil amri ya shawarce su ba zai san ransa ba. Faɗakar da al'umma ne mafi tausayi ga mutane. Mai hukunci da adalci ne bai ɗaukar ziga ta mutane. Fasihul lisani yana da fasaha ta kyautatawa mutane. Kadimal qaumi za'imaun ita ce koyarwar shugaba. Rabbu kai salati yare da daɗin tsira da aminci. Kun mafi kyawun halaye da cikar fifici. Sadikan ali nasa